Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da mu a wannan gida mai albarka, wato gidan Alhaji Dr. Shehu Sarkin Mayun Najeriya, kuma shugaban majalisar sarakunan mayu na Afirka. Kamar yadda muka saba kawo muku hira da muke yi da duk wani wanda ya zo jinya a wannan gida na Alhaji Dr. Shehu Sarkin Mayu. Yau dai mun tarar da wannan baiwar Allah da kuma ga wani a gefenta, kuma za su faɗa duk abin da ya kawo su wannan gida. Wato da muka shigo wannan gida na ga mama ita da kanta tana farin ciki kuma da murnar zuwanmu da wannan gida, saboda mu yi hira da ita. Wato ita ne da kanta ta buƙaci mu yi hira da ita saboda jin daɗi da ta yi na wannan na abin da sarkin mayun Najeriya ya mata, aiki da ya mata ta ji daɗi saboda wahalhalu da ta sha a baya, wanda a wannan gida ne ta samu waraka, kuma ga sannan alhamdulillah. Da kuma ta bibbiya wasu masu magunguna wanda wasu an san su wasu kuma ba a san su ba. Mama, ke ne kika samu nasarar wannan abu ko kuma ɗanki ne? Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Na'am. Ni yaro na ne ya samu wannan nasara a gurin ranka ya daɗe Dr. Shehu Sarkin Mayu. Na'am. Wato ba ke bane majinyaciyar? Ba ni bane, yaro na ne, shine majinyacin. Sai dai ba mu tambayi sunanki ba. Sunana Binta Magaji. Binta Magaji. Na'am. Daga wani gari? Daga jihar Katsina, cikin garin Danja. Na'am, daga jihar Katsina. Shi kuma bawar Allah menene sunansa? Ibrahim Magaji. Ibrahim Magaji. Na'am. To za mu iya jin cikakken bayanai daga bakinki akan matsaltsalu da ya faru a baya? Kwarai da gaske. Na'am. Da ina tare da yaro na lafiya. Na'am. Daga baya shekara 3 kenan maulidi da ya wuce. Yaro na sai ya fara ciwon faduwa. A'udhu billahi. Yana faduwa sai ake gaya mini gurin masu magunguna. Mun je Gwarzo gurin wani Malam Ibrahim. An je an mushi an wahalar da shi, an ba shi wahala, mun yi zuwa 2 bai samu lafiya ba. Mun dawo mun zo cikin garin Danja mun yi guri 4 ba mu samu lafiya ba. Mun koma mun je ƙauyen Mai Zuma, mun je ba mu samu lafiya ba. Mun koma na je ƙauyen Dan Mahawayi, na je ban samu lafiya ba. Mun je Dabai, mun je ba mu samu lafiya ba. Mun shiga garin Kahutu, mun je ba mu samu lafiya ba. Mun je Gwarzo, mun je ba mu samu lafiya ba. Mun dawo Rogo, mun zo ba mu samu lafiya ba. Mun sake na sa sauka Alƙur'ani, an yi mun dai har ya kai ga ya kare, ba ni da komai a hannuna. Sai muka samu labari daga Huntuwa. Alhaji Aminu Dila shine ya rubuta ma yarinya ta Aisha a WhatsApp cewa ya jikin Ibrahim, ta ce jikin shi yana nan. Shine yake ce mata shi yayi aiki a lafiya, amma akwai wani Dr. Shehu, me zai hana mu je gurin shi mu je mu gani, Allah ya taimake mu, yaro na zai warke. Ina fafutukan in zo wata 7 da ya wuce ban samu halin zuwa ba. Sai wannan karan Allah ya taimake ni, ina gaya ma wani yaro na nan makwabcin mu ne, muna abun arziki da shi. Shine yake ce min to in shirya mana, sai nake ce mishi ba ni da kuɗi. Shine ya tafi ya je ranto 40,000, ya ce gudunmawar shi 5,000, 35,000 idan na dawo in bashi. Mun taho ranar Lahadi, yau gashi muna Laraba, yaro na a cikin garin lafiya har yana zuwa wurin kwallo, yana wasannin shi, yana cin abincin shi, yana ibada shi kan lokaci. A ƙarshe gashi farin shi ya dawo, da mun zo da shi kamar an shafa mishi toka a jikin shi. Dr. Shehu ya mun aiki ba don kuɗi na ba, ya karɓe ni hannu biyu, ya yi farin ciki da zuwa na, ya karɓe ni, ya taimake ni, kuɗin abinci na ya ƙare, ya bani
su muke ta ci har zuwa yau suka kare. Godiya nake akan shi. Allah ya saka da alkhairi. Allah ya shi mishi albarka. Ubangiji ya kare shi sharrin bashiranta. Allah ya tsawanta mishi kwanuka. Allah ya shirya mu da zuri'ar shi shirin addinin musulunci. Allah ka shirye mu gabaki ɗaya. Allah ka ɗora mu akan saman bakiya. Kuma ina roƙon arziki ya ƙara taimaka mini akan nima jikina da bashi da lafiya, kuma yara na guda 2 ga su a gida da budurwa ina da ita. Duk wanda zai zo gurin ta sai ya kauce. Kuma har ni kaina ana kira na wai ni bai ya ce. Ni kuma ban san yadda ake ana baita ba. Godiya nake akan abin da ya yi. Allah ya saka mishi da alkhairi. Allah ya zaunar da mu yadda muka zauna a wannan ɗaki. Allah ka haɗa mu da shi a cikin gidan aljanna. Gaskiya wannan kalubale da kika faɗa wanda kin zaga gurin magunguna sosai wanda ba a samu nasara ba, gaskiya hai an sha wahala sosai mama. Da kuma bawar Allah Ibrahim ko? Na'am. To kai ma za mu so mu ɗan ji takaitaccen bayani daga bakinka, kamar yadda ciwon yana jikinka ne, dole kai zaka fi sanin me kake ji a jikinka, kuma a rana yana iya tashi maka so nawa, duk da dai na ji tana faduwa ne irin kawai kana tsaye ka ji ka fadi. Inna lillahi. To za mu so mu ji takaitaccen bayani daga bakinka. Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh. Na'am. Ya ta tabbata ga Allah madaukakin sarki. Na'am. Tabbas zuwan mu nan guraren na ji waraka. Sakamakon yanda na zo dai nan, a yanda nake ji a jikina da, sai in ji wani tunani ya zo wanda ba zan iya tunana shi ba ma, idan in ji kawai na faɗi. Ko akan me ko kuma akan me ko a me nake tafiya zan yi wannan faɗuwa, ban san na faɗi ba. Wato ko a abin hawa in Ko kana a abin hawa ne, sakamakon haka ma har ɗinki an yi min nan ga na a ƙasan wuyana. An yi min ɗinki a guraren, kuma sakamakon abin ne na faɗa kan tsitsigen tukunya ma ban san na faɗa kanta ba. Kuma mun je gurin magunguna da dama ba a samu dacewa ba yadda muka zo nan. To ba abin da zan ce sai dai Allah saka da alkhairi. Allah ya ƙara buɗa mu, Allah ya ƙara dora a kan bakiya. Wannan abin da aka yi mana mun ji daɗi, kuma insha Allah ko bayan mun koma yankin wa'anda ba su san da shi ba ma za mu yi ƙoƙari domin su san da shi, saboda wannan aikin na taimako ne. to muna godiya. Sakamakon haka na gode Allah ya ƙara asiri. Wanda mamanka ma ta ce mun ji Hajiya ta ce har zuwa filin kwallo kake yi, wato kai dan bol kenan tuntuni. Kai ni gaskiya ina son kwallo sosai, ni mai buga kwallo ne. To sakamakon wannan ciwon ya sa har na fara ja baya da kwallo. Gaskiya ne, saboda kada a samu matsala. Saboda yau ka samu matsala irin wannan fara ja ba, yau gashi ta kai ta kawo har na zo nan na ɗauki takalmi so 3 ina fita training. To alhamdulillah. Kaga ko ai jiki alhamdulillah. A wuce gurin sha da ba mu ce godiya dai. Kamar yadda kuka zo wannan gida Alhaji Dr. Shehu Sarkin Mayu, akwai irin magana da yayi akan ciwon shi, abin da yake damun ka irin ko me musabbabin hakan, ko kuma gaskiya ya dai ce kawai Allah ya bashi lafiya, zai taimake mu iya bakin gwargwado, ko menene ya gan shi. Allah da kuma abubuwan suna da yawa a jikin shi, amma Allah da duk zai karya shi. Ni kan nagode Allah ya kara haska karhi a jikina da kuma lafiyar da nake ji, gani nake kamar ta baya ma, dan gani nake kamar ko zaki ma zan iya to ai lafiya ta sa. Gashi yana cewa zai sake dawowa gurin shi ya zauna ya ba shi aikin yi, baraya ne ya taimake shi. Muna ƙara yawan taimako a gare shi, a taimaka mana, a ɗora shi turba ta gari. Babu komai a taimake shi, baraya ne, a ba shi turba ta gari, zai dawo. Mun gode. Allah ya saka da alkai. Alhamdulillah.